abinda za mu gaya wa 'yan uwa sai a ci gaba da addu'a neman taimakon Allah kuma a ci gaba da haƙuri. Waɗannan abubuwan da suke faruwa marasa daɗi mu ba za mu taɓa cewa mutane su yi rigima ba kuma za mu so a yawan tashin hankali ba, amma inda ana mu'amala da Qur'ani an san yadda sunnar Allah take, kuma an san hanyoyin da ake bi wajen riskar nasara da kuma hanyar da za a bi a rasa ta. Kullum in aka cino kamar yadda Allah yake cewa وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. wannan ba zai hana cutarwa, ba zai hana wahala ba zai hana rashin jin daɗi ba, don sai su ma ci aka yi kalu na min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Me yace musu qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'maluna. Kuma kissar kuma ya ci kare وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان. abin da ya faru a jihar Kano na